To jama'a barkamu da zuwa shirinmu na hukunta masu manya-manyan laifuffuka. To shikenan Hajiya, menene hukuncin mai keken da ya banke mai mota? Bakin ciki yake. Wato bakin ciki yake kai har na jawo shi mai keken nan. To shikenan, menene hukuncin mutumin da yake cin dan wake makare mashi a makogoro? Da ya tashi sai ya samu bindiga ya sa harsashi alburushi ya harba dan waken a cikin cikinsa ya shige. Menene hukuncinsa? Mutuwa ne hukuncinsa? To shikenan, lallai wannan ya ci dan wake mai tsada. To a wannan tambayar zamu kita gaba ita ce, menene hukuncin mutumin da ya fara shan lemu saboda daɗin lemu na kwalba kawai sai ya haɗiye kwalbar ita ma ta shige cikin ciki? Wato hukuncinsa shi ma mutuwa ne ko? To shikenan, menene hukuncin ɗan maraƙin da ya mutu yana dariya kuma da aka je binne shi kawai sai ya dawo ci gaban dariya shi wato wani dan maraki maketaci ne kenan. To shikenan, menene hukuncin mutumin da ya sai rago da ya tashi sai ya fulle kan ragon sai ya saka mashi na akuya? Wato zai je ma Allah bayani saboda me? Saboda shi maha'inci ne. Ai wannan hukuncin sa ma ina ga yayi daidai da hukuncin wanda ya sai zakara ya fulle zakaran nan ya sa mashi kan abun nan kan jaki, ko ba haka bane? To shikenan, tambaya ta gaba shine, menene hukuncin wanda ya tashi gina gida ya gina gidan baki daya kaf ya gama gina gidan ba kofa? Me hukuncin wannan mutumin? Shi ma zai je ma Allah bayani kenan. To ni na kamata a ce dauki gidan ne ya kai shi a wata duniya da ya kamata a sa shi, duniyar da ake yin gida ba kofa, sai ka a shiga ko ta ina, duniya aljanu kenan, ko ba haka ba? To shikenan, menene hukuncin yarinyar da ta ga babata ana haihuwarta ta yi wuf da babata ta goye babata ta a baya? Menene hukuncin yarinyar nan? Ba mutum bace. Wato ba mutum bace, aljana ce. To shikenan, menene hukuncin mutumin da yake yaudarar yarinya tun kafin a haife ta, sun tana cikin mahaifiyarta, yake yaudararta har sai da mahaifiyarta ta haihu? Me hukuncinsa? Kai wannan mutumin mugu ne. To shikenan Hajiya, za mu tsaya a nan sai sati mai zuwa insha Allah za mu ci gaba.